Kan jama'ari. Allah ya biwa a gurna. Kai zan gaya ma. Wannan mai baƙi-baƙin da ta fi soyuwa ta fi daɗi. Da ikon Allah wai gyaɗa. Sai ba za ka bare. Sai ga biyu. Kamar za ta ga hudu. Zahiri. Ikon Allah ya mai. Assalamu alaikum. Alayhi Allah biya rabi. Ni me aka to? Numar wallahi. Wai Wai nan na muna tantance biyo gyaɗa. Alhamdulillah. Kan jama'ari. yanzu ke ɗin nan za a ɓara biyu 8 za ta zama. Na ga alama. Kamar da kowa. Ga ina mai tabbatar muku da zan mulki Najeriya. Ba abin da za a haɓaka sai noman gyaɗa. A leda za a dinga zuba ta. Kan jama'ari. A lokacin da muka yi cin gyaɗan nan ta wajen ya sunan gayen nan tunamin sunansa. Alhaji Tanima kawo kenan. Si. Na gani.